Hausa Novels Empire. Mana subscribe ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaban labarinku na motsa sha'awa kashi na 5. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Amma idan ya kasance kai ko ke baƙi a tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku, sai ku biyo mu masu sauraro. Da gudu motocinsu suka bar gidan, kuka sama ke yi sosai a mota, sai ajiyar zuciya take saukewa. Komai amma bai ce mata ba har suka ƙarasa gida, suna shiga falo ta yanke jiki ta sume a ƙasa. Duba ta amman ya sumaye, suma ne ta yi, ruwa ya ɗauko a firji ya zuba mata a jiki. Ajiyar zuciya ta sauke tare da fashewa da kuka kamar wacce aka yi wa mutuwa. Haushi ta bawa Amman, ga masifar da ta jangwalo ga wannan kukan rainin hankalin da take yi. Tsaki ya ja tare da haurawa sama ya bar ta nan. Samha kuwa ƙarawa kukanta volume ta yi. Tana shure-shure can ta fasa wani ihu, hancinta na zubar da jini. Daga nan bata ƙara motsi ba. Amman kuwa sauya kaya yake yi gaban miro yana fesa turare, ya ji ihunta. Kamar ba ita ba, da sauri ya fito da niyyar cin ƙaniyarta. Jinin da ya gani na zuba a hancinta ne ya tayar mai da hankali, gashi ko motsi ba ta yi. Ya zuba mata ruwa har ya gaji bata farka ba. Zuciyarta gaba ɗaya ba ta bugawa. Dafa kansa gaba ɗaya ya rasa abin da zai yi. Sama ya koma, wayarsa ya ɗauka tare da kiran Dr. Z. Ya ce ya zo cikin gaggawa, yana jiransa. Kana ya dawo falon, ɗaukar ta ya cak ya kwantar da ita akan kujera. Ya zauna gefe sai murza tafin hannunta yake. Suna haka ya ji ta sauke numfashi amma idanunta a rufe. Taɓa ta yi, kana ya ce sam. Bata amsa ba, shiru yayi. Lokacin Dr. Z ya shigo da kayan aiki a hannu. Gaida amma ne, kana ya shiga duba Samha. Ya jima sosai, kana ya ce, yallaɓai, yarinyar nan fa na kasa gano abin da ke damunta. Amma dai yanzu bugun zuciyarta ya dawo normal. Numfashinta normal, ga wannan maganin idan ta ci abinci sai ka bata. Allah ya bata lafiya. Amin kawai Amman ya furta tare da lumshe idanu kamar mai jin bacci. Dakta ya fita, Samha kuwa bacci take yi sosai, tana sauke ajiyar zuciya. Jin yadda take numfashi, ya ware lulu isis ɗinsa yana kallonta sosai. Tsintar kansa da shafa fuskarta yana hura mata iska. Cikin ƙanƙanin lokaci ta daina komai. Wayansa ce ta yi ringin. Dubawa ya ganin Najib ne, ya ɗauka tare da faɗin hey. Najib ya ce hi friend, kana ina ne? Aman ya ce ina gida. Oke gani nan zuwa. Ya kashe wayar, a hankali Sama ta buɗe idanunta, kanta ta ji yana sarawa. Da sauri ta rufe idanunta. Tana cusa kanta cikin jikin Amman. Kallonta ya nazarin yanayinta yake. Kafin ya ɗauke kanta ya ɗora kan cinyarsa. Yana shafa goshinta. Ta daina juyin gaba ɗaya. Ta koma bacci. Haka Najib ya same su. Da mamaki yake kallon su ya ce, friend me ke damunta ne? Ku dai har an fara raƙashewa ne. Tsaki Amina yi, kana ya ce, kaga Najib ba na son iskanci ba. Me zan yi da wannan yarinya saboda Allah? Ko romantic ta iya, bale a yi maganar sex? Kuma ‘yan aurenta zan yi. Duk abin da na yi mata, ina ruwanka? Ba ta da lafiya ne ba, babu abin da na yi mata. Aman ya faɗa cike da jin haushin Najib. Dariya Najib ya yi, kana ya ce, Allah ya huci zuciyar angon Amina Samha. Wasa nake, ai na san babu abin da za ka yi da ita. Yanzu dai ya ake ciki. Mun yi magana da momi, na ba ta kuɗaɗe ta haɗa wa Samha lefe. Na san halin Hajiya Sara. Babu abin da za ta yi. Momi ta ce kai mata Samha ta zauna a can har izuwa lokacin da za a ɗaura aure. Sosai ya ji daɗin yadda Najib ke ba wa duk abin da ya shafe sa muhimmanci. Lips ɗinsa ya ɗan tsotsa kafin ya ce, thanks, na yi magana da Haidar ya haɗo mata kaya. Gobe zai dawo. Zan ce ya kawo momi ta haɗa mata komai. Yanzu idan ta tashi bacci zuwa yamma zan kai ta. Saboda ina son sauya kayan gidan nan gaba ɗaya a yi sabon fenti. Najib ya ce, Aman, gaba ɗaya fa ba kai 1 month da tarewa a gidan nan ba. Komai na cikin gidan nan daga ƙasar waje aka zo da shi. Ai ba sai an sauya komai ba. Murmushin gefen baki amma ne, kana ya ce, haba Najib, aure fa zan yi. Dole a kwashe su, a saka sabbi. Saboda yanzu haka kayana na kan hanyar zuwa, gobe za su iso. Najib ya ce, shi kenan friend, zan tafi, ina da meeting a company, sai yamma zan fito. Amma ya ce, okay, Allah ya taimaka. Hannu suka baiwa juna, kana Najib ya fita. Amman kuwa wayarsa ya shiga dannawa, da alama akwai abin da yake. Samha ce ta farka, tana ware manyan idanunta a hankali, cikin sanyin murya ta furta. Alhamdulillah. Ta gefen ido Amman ya kalle ta.
Lokaci ɗaya har fuskarta ta ɗan faɗa kamar wacce ta yi rashin lafiya. Wayar sai ya ci gaba da dannawa. Tashi ta yi zaune tana jingina jikinta da kujera. Kafin ta yunƙura za ta tashi, Amman ya ce, "Ke dawo zauna." Banza ta yi masa kamar ba ta ji ba. Ta soma tafiya binciko ta yi ta faɗo jikinsa. Har numfashinsu na sarƙewa, kowannensa zuciyarsa bugawa take da sauri. Kallon juna suke, kawar da kansa ya yi. Kana ya ce, "Ba ki ji abin da na faɗa ba ne?" Yadda ya maganar ba wasa ya haɗa fuska. Sai ta ji ya yi mata kwarjini, ba za ta iya kallonsa ba. Sakin ta zauna ya ce, "Ba na gaya miki kar ki shiga sabgar Hajiya Sara ba, saboda kina fitinanniyar yarinya shine kika je kika yi faɗa da ita, ke mai ƙarfi ko? To wallahi ki saka a ranki baki da ki banza ba, don na tabbatar sai ta ɗauki mataki a kanki." Samha ta ce, "Yo ni ina ruwana, me nawa a ciki? Ai na bi umarninka, zagi na ta yi fa. Allah ba na jure zagi, shi yasa na koya mata hankali. Babu abin da ya shafe ni duk abin da za ta yi ta je ta aikata. Daidai nike da ita, ba dai sai ta yi shiru ba ta sake magana ba. Amma ya ce, "Tashi ba ni guri." Tashi ta yi kicin ta shiga saboda yunwa take ji. Jolof ɗin shinkafa ta yi musu da naman kaji da kayan lambu. Tana kammalawa ta fito wanka ta yi, kana ta gabatar da sallah. Riga ta saka mara nauyi, kana ta sako falon ƙasa. Kicin ta shiga, abinci ta haɗa wa Amman, kana ta zuba nata. A falo ta zauna tana cin abincin, sai gashi ya dawo daga masallaci. Zama ya tare da janyo laptop ɗinsa. Samha kuwa sai da ta ƙarasa cin abincinta, kana ta ɗauko mai nashi tare da ruwa da lemo. Ta ajiye mai komai, kana ta ce, "Ga abincin nan." Banza ya yi mata ya ci gaba da aikinsa, ƙamshin abincin ne ya dame sa. Janyo filet ɗin ne, kana ya fara cin abincin kamar baya so, ba sosai ya ci ba. Ruwa ya sha, kana ya ce, "Ki shirya kayanki, zan kai ki gurin momin Najib, a can za ki zauna." To kawai ta ce saboda zaman gidan ya dame ta. Sama ta haura ta fito da kayanta, bedroom ɗinsa ta shiga. Tana dube-dube, wata ƙofa ta hango, ciki ta shiga, dressing room ne, gefe ɗaya ta hango set ɗin akwati ɗaya ta ɗauka. Kana ta fito, tsaye ta same shi ɗaure da tawul zai shiga wanka. Kallo ɗaya ya yi mata ya kawar da kansa. Bathroom ya shige, ya bar ta nan tsaye. Fita ta yi zuwa bedroom ɗinta, kayanta ta shirya tsaf, ta saka duk abin da za ta buƙata. Wayar da ya bata ta duba, kunnawa ta yi tare da saka lambar Sumi. Ta kira har ta katse ba ta ɗauka ba. Fitowa ta yi janye da akwatin kayanta falo tana jiransa. Ya jima kafin ya fito, suka tafi sama road gidan su Najib. Da gudu gateman ya wangale musu gate, ya danna hancin motar ciki. Bayan ya yi fakin, mai gadi ya shigar mata da akwatinta cikin gida. Kana suka shiga ciki, yana gaba tana bayansa. Momi na babban falon gidan tana hutawa. Suka shigo, tashi ta yi tana rungume ta. "Oyoyo yata, sannu da zuwa." Cikin jin daɗin kalar tarbar da ta samu a gidan Momi, Aman ya ce, "Oh, yanzu Momi ko ta kaina ba a yi. Na yi fushi sai an jima." Ya juya zai tafi, Momi ta riƙe shi tana dariya ta ce, "Haba ɗan albarka, ya zan bar 'yata ba mu gaisa ba, ka yi haƙuri, ai duk abin da na yi mata saboda kai ne. Gaba ɗaya 'ya'yana kuke." Murmushi ya yi mata mai tsada, kana ya ce, "Shi kenan Momi, na tafi sai na dawo." Ya fita. Momi kuwa jan Samha ta yi zuwa ɓangarenta. A nan ta sauke ta. Wayar ta ce ta yi ringin, ganin Sumi ce, ta ɗauka. Momi ta fita, "Hello Sumi baby." Sumi ta buga ihu ta ce, "Samha ya ne, ina ta neman lambarki ba na samu. Gaba ɗaya na shiga damuwa, har makaranta na je ko zan samu labarinki gurin Kebi amma shiru." Nan Samha take ba ta labarin abin da ya same ta har auren da za ta yi, amma ba ta faɗa mata auren yarjejeniya ba ne. Sumi ta ce, "Gaskiya na taya ki murna ƙawata. Yanzu ki turo min adires ɗin gidan. Insha Allahu gobe zan shigo, saboda yanzu ina otal ban jima da zuwa ba." Samha ta ce, "Shi kenan zan turo miki, Allah ya shirye ki. Har yanzu ba ku daina zuwa otal ɗin ba?" Sumi ta ce, "Amin, tun da ke kin tuba aikin huta. Sai mun yi magana, ga alhajin nan ya shigo." Haka ta katse kiran. Ajiye wayar ta yi tana zuba tagumi, sai ga Momi ta dawo ɗauke da wani kofi. Ta bai wa Samha ta ce, "Ungo, shanye ki bani kofin yanzu." Karɓa ta yi tana kallon abin da ke cikin kofin. Kana ta soma sha, da sauri ta janye kofin kamar za ta yi kuka ta ce, "Momi, ba zan iya sha ba." Haɗe fuska Momi ta yi, kana ta ce, "Ba ruwana, maza shanye ban kofin." Dole ta shanye kamar za ta yi amai. Ta bai wa Momi kofi ta fita. Ɓangaren Hajiya Sara kuwa, sa'an man na fita ta zargi ɗin motarta sai unguwar Bado. Wani madaidaicin gida ta yi hon, aka buɗe ta shiga. Tana gama fakin ta afka cikin gidan. Wani bedroom ta shiga,
kai tsaye ta shiga zara kayan jikinta, ta yi tsirara, kana ta ƙarasa shiga ciki. Wata mahaukaciyar dariya ta fashe da ita, ana ihu mai firgitarwa, amma ko a jikinta wani ƙato ne baƙi mummuna, fuskarsa kaɗai abin tsoro ce. Zaune yake kan fatar damusa, daga shi sai mayafi da ya rufe gabansa. Ga wasu manyan tukwane wuta na ci ƙasansu, babu alamar ice ko gawayi, kai da gani ka san tsafi ne. Jikinsa ta faɗa tana kamo bananarsa, ɗuf hasken ɗakin ya ɗauke, hasken wutar da ke ci kawai ta haska ɗakin. Na shanunta ya cakko yana tsotsa, tana murza ƙatuwar abarsa da ta miƙe. Haka ya kwantar da ita a wurin, yana ci gaba da shafa ta har zuwa headquarters ya zira mata yatsa ya fara caccakarta tana ihu, kafin ya zira harshensa ciki. Yana shan gabanta yana tsotsewa, sai da ya ga gabanta ya jiƙe, kana ya tura mata abarsa ya fara noma ba sauƙi. Yana wani gurnani da ihu, ɗakin na amsawa. Gaba ɗaya sun cika ɗakin da ihu, sai da ya kawo ya fi sau 5, kana ya sauka a jikinta. Ita kuwa lokacin jiki ya yi tsami. Haka ta koma gefe ya fara aikinsa, ya jima kafin ya ɗago fuskarsa ya kalle ta ya ce, akwai babban matsala, wannan aure ba makawa sai an yi shi. Saboda haka za mu jira a yi auren, ta nan za mu samu damar aiwatar da aikinmu a kansu. Sa'ad ta ce, yanzu boka menene ya kawo maka cikas akan wannan lamari? Ya ce wannan yarinya akwai wani ɓoyayyen al'amari a tare da ita. Dole sai an yi auren nan za a iya gano ko wace ce ita. Saboda na yi iyayena ni da autan aljanu, amma abu ya gagara. Tsafi baya aiki a jikinta, idan muka matsa komai na iya faruwa. Hajiya Sara ta ce, shi kenan boka, na yarda da kai fiye da kowa. Na san babu abin da zai gagare ka. Ni zan tafi, zuwa yaushe zan dawo? Ya ce ranar da aka ɗaura aure, ki dawo, akwai abin da zan baki. Haka ta saka kayanta ta fito, motarta ta shiga ta koma gida. Wanka ta kana ta zauna, zuciyarta cike da tunanin abin da ya sa tsafi baya kama Samha. Washe gari, Momi ta kira Hajiya Hauwa mai gyaran jiki, 'yar Maiduguri ce, aka fara gyaran Samha, ciki da waje. Ɓangaren dadi ko ya saka Najib ya bugo katin ɗaurin aure, sai rabawa jama'arsa yake yi. Abokan kasuwancinsa da ke ƙasar waje, ta waya aka tura musu katin gayyata. Amman kuwa bai dawo gidan ba, sabgogin gabansa kawai yake yi. Ma'aikata sun zo sun kwashe kayan gidansa gaba ɗaya. An yi sabon fenti, an sa komai, kayan gidan sun iso, an zuba sabbin kujeru da gadaje, kayan cikin cotton da sauransu. Duk wani abu da ake bukata an zuba shi a gidan. Samha kuwa gyara da kulawa kawai take samu a gurin Momi. An kammala haɗa mata lefe akwati set 2. Haidar ya kawo set 1. Momi ta haɗa ɗaya ta bayar da rabin kayan a ɗinko mata kafin a fara hidimar biki, don sosai take jin Samha a zuciyarta kamar 'yar cikinta. Ta gayyaci manyan ƙawayenta biki, sai mamaki suke ina Hajiya Karima ta sami ɗa. Ta ce musu ɗiyar ƙawarta ce kawai. Sumi ta zo gurin Samha sai hira suke. Momi ta fito ta ce, Baby na zan fita kasuwa sai na dawo. Zan biya gurin tela, ya ce ya kammala gaba ɗaya. Na karɓo kayan, akwai abin da kike buƙata? Samha ta ce, a'a Momi, Allah ya tsare, a dawo lafiya. Ta fita. Sumi ta ce, gaskiya ƙawata, matan nan tana masifar sanki. Ji fa yadda take kashe miki kuɗi. Murmushi Samha ta yi, kana ta ce, ni ma ina son ta sosai, ina jin ta tamkar mahaifiyata. Fata na Allah ya bani ikon kyautata mata. Sumi ta ce, amin, ina fatan dai kin je hospital an yi miki ɗinki, saboda kin san akwai matsala ba. Mazan yanzu sun san komai wallahi. Samha ta ce, ba inda na je, a haka zan je ba ruwana. Babu yadda Sumi ba ta yi ba akan su je hospital, amma Samha ta ƙi, dole ta rabu da ita. Samha ta ce, Sumi, wai ina Alhaji Mangal? Zama Sumi ta gyara, kana ta ce, bari kawai Samha, yana nan, ashe babba ɗansa ne na cikinsa, kuma shi ne babban ɗansa, sai ƙannensa mata guda 2 duk sun yi aure. Mamaki ne ya bayyana akan fuskar Samha. Ta ce, yanzu ya zaki ne? Sumi ta ce, bari na baki labarin asalin abin da ya saka na faɗa harkar bariki da kuɗi. Mu haɗu da ku a shirinmu na gaba masu sauraro, domin ku ji ci gaban wannan labarin na motsa sha'awa, wanda taku Binki Dalil Mrs. J ta wallafa. Asa nake karanta muku a wannan tashar taku. Idan kai ko ya kasance baƙi a tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri, za a sanar da ku masu sauraro. Ina godiya.
Ina matan da ake kira da mata ba muna mata ba, duk wacce ta amsa sunanta ‘ya mace tana tattalin kanta da lafiyarta. Mace ‘yar gayu ce, mace ‘yar kwalliya ce, kuma aka ce mace ba ta tsufa muddin tana gyara kanta. Diwan shekarunki idan kina tattalin kanki za ki ci zamaninki sannan ki ci na wasu. Kada na cika ku da surutu, Mam Amra ta zo muku da ingantattun magunguna na mata masu kyau da inganci, musamman maganin gyaran nono da mafi akasarin mata suke damuwa da matsalarsa. To sha kuruminki ‘yar uwa, muna da sahihin maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabarki. Duk lalacewarsa muddin kika yi amfani da magungunanmu za ki godiya. Sannan muna sayar da maganin sanyi mai kyau wanda yake kassara kowane irin sanyi na fili da na ɓoye. Akwai supplement gangariya masu kyau irin waɗanda ba su da matsala sai dai su gyara garkuwar jiki. Muna kuma sayar da turarurrukan wuta, humra, perfumes, sabulan gyaran fata, dilka, kayan gyaran jiki na amare, dahuwar kaza da ciccibi, zuma, gumba, tsumi, turaren tsugunno, miski da duk nau'in abubuwan da suke kankaro da martabar duk wata ‘ya mace. Mam Amra fatanmu shine mu ba da gudunmawa domin samun zaman lafiya a zamantakewa. Muna garin Kano amma muna tura kayanmu kowane gari cikin farashi mai sauƙi da rahusa, kuma muna ba da sari cikin girma da mutunci. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da muke sayarwa: maganin rage tumbi, maganin gyaran nono, maganin sanyi, ƙarin ƙiba, girman hips, ƙarin ni'ima, sabulan gyaran jiki, humra, turarurrukan wuta, matsi, miski, dilka, gangariyar supplement ɗin da zai mayar da ke tauraruwar mace. Fatar ki ta yi luwai kamar kina rayuwa a Turai. Ke dai kada ki ƙasa a gwiwa, cikin sauƙin farashi ƙalilan za ki kankaro da martabarki. Mam Amra tana maraba da masu siyan ɗaiɗai ko masu buƙatar sari. Ku tuntuɓe mu a lambar WhatsApp ɗinmu a 080 8 0 8 3 4 8 0.